من اتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا وهدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون ولقد آتينا موسى الكتاب ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت
ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جافية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون شكرا
Now. نعم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد كمر يد مك صاب هدوء اولنا مسلاتي مي البركه ان شاء الله نا النور دكي نان وسطو ابوجا دون تفسير القران مي جرما بسا غ هوريوا دا يدا دا امنچوا نا الله سبحانه وتعالى زامو چي غبا دا كراتو kamar kullum muna masu farawa da gaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karanta qur'ani daidai amin ya ba mu ikon fassara qur'ani jaijai amin sannan muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da qur'ani yake karantar da mu amin muna ƙara gaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin bayin da ake karban ayyukan su a wannan wata na ramadana amin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu Allah ta'ala ya gafarta musu muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai ya dauki rayuwarmu akan imani amin a kasar mu Najeriya muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya amin Allah ta'ala ya ƙara mana aminci amin sauran iyayenmu da aka sace dake daga Federal University na Gusau da Dutsen ma da suke hannu Allah ya kubutar da su amin Allah ta'ala ya kare musu mutuncin su da addinin su da lafiyar su da rayuwar su amin sauran bayin Allah da aka sace kaman jihar Kaduna jihar Borno da kuma jihar Sokoto da dukkan wani wuri ma da labarin bai iso gare mu ba Allah ta'ala ya kubutar da su amin wadanda suke tada irin wannan hankali muna roƙon Allah ya shirye su amin idan ba za su shiri ba Allah ya takaita fitina da bala'i ta kare akan su amin muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wani abu da yake bayarwa na alkhairi ga al'umma Allah ya bamu a garuruwan mu da a kasar mu amin Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Amin. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku a wannan wata na Ramadana. Hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Gabanin shiga daga darasi babu laifin akwai tambayoyi Ibrahim sai ka zo ka karanta ko engineer gabanin nan akwai jarrabawa da aka samu jiya a Wuse Market muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wanda suka yi asara Allah ya biyar musu da mafi alkhairin sa Allah kuma ya kiyaye wannan gaba na biyu akwai wata dattijuwa da muke karatu da ita a nan wurin
danta yana kan hanyar tafiya masallaci mota ta buge shi ya samu kareya kuma maimuni a wannan halin da ake ciki muna roƙon Allah ya bashi lafiya ya kuma sa jarraba wanda ya samu ta zama kafara ne na zunubansa da kuma zunuban iyayensa da ƴan uwansa gaba daya Allah ta'ala shi samu wani lafiya bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malami tambaya ta farko yake cewa Allah ya kara wa malan lafiya malan na kasance ina da aure amma ina yawan mafarkin aure da wani wanda ban taba ganin sa ba har muna da yara da shi kuma abin yana damuna sannan kuma duk lokacin da raina ya faci ko na shiga wata damuwa sai jini ya zo min kuma ba zai tafi ba sai damuwar ya kawo shin ya hukuncin wannan jini da kuma maganin haka in akwai to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh idan na fahimta sosai tambayoyinta guda biyu ne na farko akwai mai zuwa mata a dare har kuma yakan kusance ta kuma ba mai gidanta bane tambaya ta biyu kuma tana yawan bleeding idan ranta ya bace menene matsayin wannan tambaya na farko na abin da ke zuwa mata a magana mafi inganci na malamai wannan yana iya zama aljani ne akwai fatawoyin malaman Makka da Madina da aka tara mai suna fatawa ulama biladil haramai a fatawa ta 1546 an kawo fatawar Sheikh Abdullah ibn Jibrin alayhi rahmatullah Allah ya dauki rayuwarsa shekaru kadan da suka gabata a cikin littafin yana cewa aljani yakan iya zuwa a siffar dan adam ya kusanci mace sannan mace aljana na iya zuwa a siffar mace yar adam namiji ya kusance ta wannan yana iya faruwa a samu alaka tsakanin namiji aljani da mace yar adam ko kuma mace aljana da namiji wanda yake dan adam wannan yana iya faruwa so da haka ba abu ne da yake mustahili ba yace abinda zai taimaka wajen magance wannan shine yawan ruko da azkar azkar na safiya azkar na yammaci azkar lokacin bacci azkar na shiga bandaki da lokacin fita da kuma yawan zama da alwala yana kare mutum daga irin waɗannan fitintunu din wannan shine hikimar da yasa muke karantar da littafin Hisnul Muslim min azkar al-kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani rahmatullahi alayhi a wannan masallaci dukkan ranar Lahadi da tsakanin magariba da isha wannan ita ce hikima din don me manufa din a karantar da mutane addu'o'in da zai kare su daga dukkan bala'i da sharri da fitintunu na rayuwa da mutuwa da kuma sharri na aljanu na biyu tambaya akan cewa kuma takan iya bleeding na jini wannan bleeding din ma aljani yana iya sawa idan muka duba littafi na tawdihul ahkam na fadilatu Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Ali Bassam sharha ne na bulugul maram a mujalladi na farko a shafi na 297 yayi magana kan wannan matsala din a fili ya kawo hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha riwayar Bukhari hadisi na 127 wanda Ummu Salama radiyallahu anha ta zo take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah baya kunyan gaskiya in muka maka tambaya na mata sai ka rika jin kunya sai take ce masa hal alal mar'ati ma hal alal mar'ati guslun idha ihtamalat idan mace ta yi mafarki kaman tana mu'amala da namiji kuma har ya zama wani abu ya fita a jikinta akwai wanka a kanta sai ce idha ra'atil ma'a in ta ga ruwa ya fita a jikinta za ta yi wanka wannan ke tabbatarwa hadisi na 127 a cikin Bukhari cewa mace na iya yin mu'amala a mafarki da namijin da babu shi ko da aljani har ya kai wani abu ya fita a jikinta a cikin sharha na bulugul maram na tawdihul ahkam na Sheikh Al-Bassam a wannan mujalladi na farko shafi 297 yace daga cikin irin wannan akan samu matsala ko na aljani da yake iya kusantar mace so kula ga wannan in tana samun wannan kariya zama da alwala ko ba sallah bace za ta yi ba 24 hours ya zama daga alwala ta warware sai a sabunta ta
نبيو ذكري نسافيا قل هو أكو فلكي أكو ناسي أكو آية الكرسي كفا ديا من باب المثال سو لا إله إلا الله دوا كرشكا فا دي كوغوم كوداري أعوذ بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم كفا أكو حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم كفا بكوي irin waɗannan ko su aka rike ayatul kursi kafa daya in Allah ta'ala ya ga dama wannan ba zai ƙara faruwa gare ki ba al'amari akan jini shin jinin na al'ada ne ko kuma ba na al'ada bane idan muka duba littafin dima'u tabi'iyya lin nisa na fadilatu sheikh muhammad bin salih al-uthaymin al-wahibi at-tamimi rahmatullahi alayh yayi magana mai tsawo akan wannan littafin bai da yawa amma dukkanin sa iya da muhimmanci musamman daga shafi na biyar a littafi din har zuwa kaman shafi na 17 har ya kawo muqarana ta inda ake bambance jinin al'ada da kuma jinin cuta jinin al'ada shine damul haid jinin cuta damul istihaba da yadda ake iya ganewa ala ayi halin abin da ke da muhimmanci shine sai ki kula jinin nan kawai kan zo dalilin bacin rai ne eh jinin da ke zuwa dalilin bacin rai to bai zama kalan sa dai da jinin al'ada a wannan ba a cewa wajibi ne akan ki sai kin bar sallah a zaki sallah amma ki sabunta alwala inda kulli salatin sai ayi tsarki sai kuma a sabunta alwala na biyu jini yakan zo mace na al'ada a sabanin kwanakin al'adanta dalilin stress ko wani wahala ko kuma wani trauma da ya faru gare ta ko wata jarrabawa yana iya faruwa a irin wannan hali idan wannan ne yasa ya faru to babu kokwanto idan ya zama na al'ada ne zo a kwanakin al'ada ko kuma ya zama kalan al'ada ne to ana daukan sa a matsayin al'ada don kwanakin al'ada na iya canjawa dalilin stress ko dalilin damuwa ko firgita ko canje environment ko canjin yanayi ko canjin abinci ko abin da ya kama da haka so ala ayi halin dole ki kula wani irin nau'i ya dauka to kuma sai ai hukunci akai in kawai zuwa yayi daga fushi ya dauke awa 1 2 3 wannan ba jidin al'ada bane idan kuma zama yayi na kwanakin to al'ada tana iya canjawa kuma akwai abin da ke gaggauta ta gabanin kwanakin ta yayi sai ta zo ta in ta zo kuma ya zama kalan ɗaya ne ana jinkiri har sai kwanakin da aka saba idan sun wuce sai kuma a ci gaba da yin sallah da wanka koda ba ta dauke ba anan ya zama jini ne na cuta ba na al'ada ba wallahu ta'ala a'lam na'am kafin mun je tambaya ta biyu akwai lambar da muka bayar a ranar farko ba lambar malam bane lambar sai muka ware ta da muka bisa wannan tambayoyi ka ce lambar ka ne kawai malam giro malam giro na shiga ta 202126 a puro text za a iya amsawa ko kuma ka puro tambayar ta kai tsaye insha Allah za a tantance amma ka da gaya wannan amsa tambaya ta biyu yake cewa assalamu alaikum malam ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kan iyayen malam da sauran yan uwa musulmai tambaya ta ita ce shin dole ne wanda yake sallah sai ya yi bismillah idan dole ne a fatiha zai yi ko a sura Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka daga Shamsuddin Nasiru Bakura to lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiya a mujalladina 6 number fatawa na 378 da 379 da 380 wadannan guda uku duka su amsa tambayoyi ne akan matsayin yin bismillah a lokacin da ake sallah shin wajibi ne ko ba wajibi ba a magana mafi inganci nasu shine cewa yin bismillah iya da muhimmanci a yin sallah lokacin karanta kowace fatiha a sallah a raka'ar farko ta biyu ta uku ta hudu amma abinda suka karkata gare shine ana koye basmala za a yi bismillahir rahmanir rahim a boye sai a fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamin na biyu suka ce idan za a karanta sura misali an je karshen fatiha za a karanta kul huwa sai a kara yin bismillah a boye sai a kuma bayyana fatiha kul huwa inda ake bayyanawa amma sai suka ce banda suratul tauba
saboda ita ce surar da bata zo ta da basmala ba ita in za a karanta ba za a karanta menene ba ba za a yi da basmala ba dan suratu tauba ko suratu baraa Allah ya saukar da ita bata zo da basmala ba suka ce kuma idan mutun zai da tsakiyar sura ne ba farkonta ba misali da ya bude sallah magariba Allahu akbar yayi istiftahi yayi isti'aza sai basmala bismillahirrahmanirrahim aboye sai fara karatu a bayyana alhamdulillahi rabbil alamin bayan ya je wala dhallin zai shiga sura min babil misal sai dauko ko a tsakiyar bakara wa idh qultum ya musa lan nasbira ala ta'amin kaman ayata 61 kenan a bakara misali to kaga nan tsakiyar sura ne ba farko ba tunda tsakiyar sura ne anan me dace ayi to anan ba zai basmala ba suka ce shi yasa muke ji sau da dama aran ma koda zai kira'a a tsakiyar sura bai cika yin me ba basmala basmala ba sai me isti'aza sai isti'aza insha Allah ta'ala so kula ga wannan insha Allah ta'ala sai mu kiyaye ana yi amma kuma sai suka ce wanda ya manta basmala yayi rage a sallah akwai kabli akan sa ko babu suka ce babu kabli babu kabli akai barin ta bai sa a ce za a yi sujada na rafkanuwa mafu tayyib kalin bayani ga ko littafin sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha na shek muhammad nasir rahmatullahi alai shi ma yayi magana mai tsawo da muhimmanci akan karanta bismillah wasu masabobi da kuma wasu hadisi sun kawo hatta karantar da ita a bayyane in kana yawo wasu kasashe zaka ji su limamai suna bayyanawa so ko da an bayyana wannan baya bada sallah kuma baya sa ayi me ayi ba'adi saboda fahimta ne na magabatan mu kuma kowanne da akwai dalilin da suka dogara da shi sabanin malik shafi abu hanifa ahmad allah ya musu rahama sabani ne na kara wa juna ilimi ba na sarrai ko kuma na nuna isa ba sabani ne da ya gina akan kyakkyawan zuciya da kokarin fahimtar gaskiya fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri aw rashfan min ad-diyani wallahu ta'ala ala na shigo sai naga muna tare da ɗaya daga cikin dattawan mu na arewa his excellency dr abdullahi umar ganduje khadimul qur'an kuma auren tafsirin qur'ani na gane eh so muna maraba da khadimul qur'ani wal islam ko insha Allah ta'ala muna maraba da his excellency insha Allah ta'ala noy sare noy bikoy noy sumaye noy jangirde to alawadu barka insha Allah ga distinguished senator ma tun jiya muna tare da shi tawali'un sai yasa in yazo shi ma waje yake zama in ce to ai ba laifi a shigo cikin masallaci a samu wuri a rika zama insha Allah ta'ala muna maraba da zuwan distinguished senator duka insha Allah Allah ya amfana da mu da Qur'ani gaba daya insha Allah ta'ala jiya mun tsaya a suratu ali imran aya ta 110 kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون يوضا متاشا كان آية تدري دقو مشاتيا واتشدكي دا ألاقا دا آية تدري دقو ما إن شاء الله سيمون يمقوني عبد الله أبي كارن تامانا بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون wannan aya tana da alaka da aya ta baya karshen ta baya ta 110 Allah ta'ala yace walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun aya ta 111 Allah ta'ala yace layyadurukum ba za su iya cutar da ku ba a zahiri da hannunsu illa adha sai dai kawai maganganu na baki wa in yuqatilukum in suka yake ku kuma yuwallukumul adbara za su gudu su juya muku baya thumma la yunsaruna sannan kuma ba a taimakon su wannan aya kamar yadda imam ibnu kafir alaihi rahmatullahi ya fada da sheikh abdurrahman ibn nasir as-sa'di rahmatullahi alaihi cikin tafsirul karim ar-rahman nasa da sheikh muhammad ibn salih al-uthaymin al-wahidi at-tamimi rahmatullahi alaihi cikin tafsir al-Qur'an al-Karim nasa haka Imam al-Baghawi cikin ma'alim al-Tanzil nasa haka Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayhi cikin al-Jami' li-Ahkamil Qur'an dukkanin su karkashin wannan aya ta 111 suka ce Allah yana magana ne akan wannan aya akan annabi da sahabbai da ƴan baya da suke practicing addini suke kwatankwacin koyi da annabi da sahabbai da Allahu akbar bi ma'ana akan annabi da sahabbai babu sharadi layyadurukum illa adha ba za su iya cutar da ku ba sai dai kawai bakar magana amma a ɗan baya kuma ba sharadi bane har sai ga wanda addinin sa ya zama yana koyi da addini irin na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ga mutumin da ya zama yake kokari yake koyi da yadda sahabbai suka yi addini shi yasa idan Allah ya sanya sharadi duk nasarar da ya ba wa sahabbai a rayuwa idan muka yi addini irin nasu Allah zai ba mu idan kuma muka yaudare kanmu ba mu yi addini irin nasu ba to sai mu yaudare kanmu Allah nasarar ba zai ba mu ba don haka layyadurukum ba za su cutar da ku ba annabi ba za su cutar da ku sahabbai ba ba za su cutar da waɗanda suka musulunta ba a cikin su irin Abdullahi ibn Salam da irin suna jashi da makamantansu saboda me saboda imanin sai yace illa adha kalmar illa din nan istithna ne amma istithna ne muttasil ko kuma istithna ne munqati istithna ne muttasil ko munqati naga aran mana leka qur'ani zaka gwada kenan eh wannan istithna ne in kace istithna ne muttasil to shine al-asl saboda duk asalin istithna muttasil ne ba a kore shi zama munqati sai da dalili to in kace istithna ne muttasil to sai zama ma'anar ayat layyadurukum illa dararan adha ba za su cutar da ku ba sai iya cutarwa kawai na magana ko habaici ko bakar magana ko zunde shine abin da za su cutar da ku saboda me dan Allah ya kare ku kararre shine wanda Allah ya kare shi to Allah ya kare annabi ya kare sahabbai ya kuma kare wanda suka yi riko da addini irin yadda annabi da sahabbai suka yi me suka yi riko da addini don haka kalman al-adha anan
an fi daukan cewa cutarwa da ya shafi kaman harshe shine mutum bai ise da ke ka ko ya kashe ka ko ya harbe ka ba tsananin sa shine kawai bakar magana daga nesa so shiga radio su zage ku so shiga television su zage ku so shiga cikin online su amma ba za su yin abin da yafi wannan ba dan me don wanda Allah ya kare shi ya riga ya karu shine la yadurrukum illa adha kawai sai bakar magana to haka Allah ya gaya wa sahabbai ba su iya cutar da ku sai dai su yi ta bakar magana kuma bakar magana ba ta ragan ku da komai ba abin da za ka rage mutum ba zai rame dan ita ba in ya san addini ba za ta hana shi bacci ba ba za ta hana shi murmushi ba ba za ta hana shi sakewa yayi komai ba kawai kai ne kake yi daga nesa to shine irin amsar da Allah ya ba su wannan ke bayyana mana ruko da addini na gaskiya yana kare mutum yana kare mutum a duniya kuma yana kare mutum a lahira babu kariya da yake ruko da addini dukkan wani kariya da dan adam zai nema a duniya bayan ruko da addini ne in dai ka rike addini ka kwatanta bin Allah yadda ya dace yina yi bari na bari to Allah zai kare maka fitina wacce ka sani da wanda baka sani ba ran da ka ga dai kace alhamdulillah to akwai dubu da aka kare baka ma san sun faru ba Allahu akbar iya wanda ka sani ne kawai ta zo gare ka amma wanda baka sani ba su suka diyawa ke sai yace layyadurukum illa adha ba za su cutar da ku da komai ba sai dai kawai harshe maganganu bakaken maganganu zage zage shi ma wannan din ashe ya nuna cewa nau'i ne na cutarwa kuma an hana koda bakar magana kai wa mai imani kawai kaga mumini kamar zumbe ko ka zage shi a wurin Allah wannan ma haramun ne haram ma kana da misali a Qur'ani da zaka yi ba mu والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا فقد احتملوا بهتانا وإثما عظيما وإثمان مبينا بند كي أرمى بند أصاب سواء سورة نيرنا أحزاب آية نوى آية تهم سند تقص إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة هم سند بقي والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا Allah yace wanda suke cutar da mu'mine maza da mata babu laifin da suka yi kawai ko dan kiyayya ko dan bambancin ra'ayi na duniya ko dan bambancin maslaha ta duniya sai ka dauki usulubin cutar da mai imani da zagin sa da kushe shi da aibata shi Allah yace a gaya maka ka dauki kirkira mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne gobe kiyama addini ya bamu ikon akwai ababen da kake da ikon yin ra'ayin ka wani yayi ra'ayin sa amma kar ka yadda kawai sabanin fahimta ta sa kai wa wani ƙarya ko ka zage shi ko ka markazafe ko ka jingina masa abin da shi bai yi ba wannan a musulunci haramun ne musamman yana da kyau ga irin matasan mu da za a waye gari mutum aikin sa shine a biya shi kuɗi dan ya zage wani kawai aikin sa a duniya shine duk mutuncin mutum da duk nagartarsa in ka bashi naira 10,000 ko 20 zai iya yin kowane ƙarya da batanci da sharri gare shi wannan fa a wurin Allah babban abu ne sai ka je filin kiyama ka samu duk sallar ka da azumin ka sun kare a biyan bashi ba a taba mumini Allah ya bari shi duk inda ka taba mumini ko cewa kai jishar Allah baya yafewa shi muminin bai dame shi ba amma a wurin Allah ka taba babban mutum da kuma ka gayyato fushin Allah akan wannan sai duk ayyukanka na alkhairi su kare mu duba irin hadisi na muslim na muflis annabi ya ce wa sahabbai atajuruna madal muflis shin kun san wane ne matsiyaci fallashashe hadisi ya muslim hadisi na 2581 kun san wane ne matsiyaci talaka fallashashe da bai da komai sahabbai suka ce al muflis min ummati man la dirhama lahu wala mata suka ce a wurin mu talaka ko in ce matsiyaci poor man shi dai wanda bai da dirhami bai da dinar ko yanzu ka ce account ɗinsa empty ne ko 10,000 bai da shi ka ce bai da dala ko 2,000 ko riyal 10,000 bai da shi ko ka ce bai da zinare ko azurfa suka ce mu a wurin wannan shine matsiyaci annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a innal muflisa min ummati matsiyaci a cikin al'ummata ba shine wanda account ɗinsa ba kuɗi ba shine wanda zai zo
يوم القيامة غوبي قيامة بصلاتي ياي صلى har Allah ya karbi sallar a rubuta masa lada ba fa bai bayayi har an karba duk duniya ba abu mai wahala kaman kai aikin Allah ya karba yanzu muna ta aiki ne babu mai tabbacin aikin sa Allah ya karba kawai muna lalume ne a cikin me a cikin haske ba a duhu ba lalume muke a haske amma ba wanda ke da yaqini to yayi sallah wasiyamin yayi zakka wa hajjin yayi aikin haji sai kuma wayati sai zo ta daya hannu wa kad daraba hadha an bashi kudi ya jaya da wani bai laifi ba wa kadhafa hadha an bashi 10,000 ko 20 ya jaya wani kazafi da batanci wa shatama hadha an biya shi ya zagiwa ne gobe kiyama annabi yace sai fayuta bi hadha min hasanati sai ce ina wanda yaje zaga din nan gashi nan sai ya ce to dauko sallolin sa na shekara 10 sai a ba wannan ina wanda ya wa kazafi sai ya ce dauko azumin sa da dukkan rayuwar sa a biya shi bashi ina wanda ya daka din nan dauko sadakar sa da kyautatawa iyayen da ya dusa a biya bashi annabi tsira da aminci sabba da gare shi yace sai a waye gari dukkan ayyukan sa na alkhairi sun kare amma jama'ar da ya zalunta ba su kare ba ga sunan da ainihin layi bayan layi suna jiran a biya su bashi annabi ce sai ya ce tunda ayyukan alkhairi ya kare a dauko zunuban sa sai a dora masa zunuban su sai a dora masa sai a kinkimo zunuban su sai a dora masa annabi ya ce faturi da finnar sai a kora shi zuwa ga wuta kake kenan shi fa wannan ya ma yi ibadan an karba duk yadda kake kare zama dabi'ar ka a duniya shine ko kana waka ko ka iya rubutu dan jarida ne ya zama aikin ka shine a baka kudi don kai kazafi in kana so kai promoting abin da kai yadda da shi amma a ce wai biyan ka ake dan kai wasu mutane sharri wanda fa aka zalunta ko bai yadda da Allah ba in yace Allah ya isa Allah yana bin ka don sa shi sa fiye hana ke cewa wattaki da watal madlum fa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta ko mutumin banza ne banzancin sa akan sa ne amma an zalunce shi addu'ar Allah yana amsa masa to yayi kuma a ce ka dauki wani mahaddacin qur'ani ko wani bawan Allah talaka ne ma ba wanda ya san shi ko wani dan kasuwa da yake adali ne mai gaskiya mai tausayi ko wani dan boko mai rikon amana ko wani abun da ya kamata haka yau mutun sharri haka kai dan kamar batanci ne kake nema a rayuwa shi yasa mu kiyaye duk abun da zamu yi mu yi advocating na abun da muka yi imani da shi amma kada ya zama dabi'ar mu shine batanci wa wanda bai laifin da muke mar batanci ba mu kaurecewa dan ya zama aikin mu shine promoting alkhairi wannan iya da matukar muhimmanci in ba haka ba sai mutun ya je filin kiyama ya zama fallashashe aikin sa na azumi da sallah da zakka su kare akan biyan bashi to wancan fa an karba to mu yanzu da babu tabbacin an karba ya mutun zai zama tunda da man ba a karba sai da ikhlasi to shi yasa Allah ta'ala yace waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mata ba tare da sun yi wani abu na zunubi ba to sun dauki kirkira mai girma kazafi mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne wato mai girma a wurin Allah don haka shi sa Allah yace layyadurukum illa adha ba za su cutar da ku ba sai cutarwa kawai na bakar magana to bakar maganan ma ga mai imani haramun ne mafhum wa iyuqatilukum Allah yace wa annabi da sahabbai da masu imani irin nasu ko wanda suke koyi da su idan suka zo yakar ku su alyahudu yuwallukum aladbara za su rika juyawa da baya wa iyuqatilukum wa indin nan sharati ne menene jawabu shart yuwallukum aladbara shine jawabu shart in ma sun yake ku to daga sun ga abun tsoro za su gudu shine yanayin su yahudu farakura ne mai tsoro mai me mai ban tsoro ita farakura haka take za ta maka wuu amma dan karamin abu sai sa ta gudu to haka suke su suna da barazana amma sun fi kowa jin tsoro shine wa iyuqatilukum yuwallukumul adbar za su juya muku da baya ba za su yake ku gaba da gaba sai dai su nemi wani ruwa su fake arama zakai ba mu koda misali daya qur'ani akwai misalai da dama la yuqatilunakum illa fi quram muhassanatin aw min wara'i judur saki ayan nan saki la yuqatilunakum jami'an illa fi quram muhassanatin aw min wara'i judur
بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون جزاكم الله خيرا وانا مثالي دارما يبار ايات في سورة الحشر آيات هو مشاهد الله يشي لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر باسا إيا يقام أكوبا سيماني سيمي gabaki dayan su illa min qura muhassalatin aw min wara'i jidal ko su ko ba su samu wani wuri su shiga su boya ko su je bayan katanga suna yaki da ku in ka kalli shekaru da dama abin da ya ta faruwa da talakawa na Gaza ai haka yake nuna maka da talakawa wurin ba su da ko wani lokaci ko bindiga babu da dutse suke amma sai ga tankin yaki amma wai tana tinkarar mai dutse a hannunsa Allah Allah ta'ala ya kara mana zaman lafiya a wurin fitintunin dake wurin Allah ya nuna mana karshen su Allah ta'ala ya nuna mana karshen su Allah ta'ala ya nuna mana karshen su Allah ya zaunar da su lafiya Allah ya zaunar da su lafiya masu rauni da ake zalunta Allah ya kwato musu haƙƙin su waɗanda suke zalunci Allah ya shirye su idan ba za su shiri ba Allah ya mai da bala'i ya kare akan su wannan shine la yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainakum shadid kuma tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta sai ku gansu kaban suna hade amma a rarrabe suke so da haka la yadurrukum illa adha wa iyuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun kuma babu mai taimakon su dan Allah ta'ala baya taimakon az-zalimi mazlumi wanda aka zalunta shine wanda Allah yake taimaka amma wanda ke zalunci Allah ta'ala baya taimakon sa in ku ga yana nasara ba wai Allah ya taimake shi bane rukun talala Allah ya masa shigo shigo babu zurfi ne lokaci ake jira Allah ta'ala ya kama shi so za su cutar da baki da maganganu da radio da television da jarida da online da social media amma iya abinda za su iya yi kenan shine irin misalin da Allah ya ba wa annabi hakuri ji ayat da Allah aran mai karanta mana kadina alamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna ayat 33 a cikin suratul an'am wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna haqiqa an cutar da manzanin da suka riga yake manzon Allah suka yi hakuri akan cutarwa ha nasarar mu ta zo gare su ita cutarwa na dan adam ya zage ka kana kan daidai ko abin da yake ba da kada ya dame ka bai hana Allah ya baka nasara idan lokacin nasara ta zo kawai ka rike Allah ka nemi a wurin sa Allah ta'ala nasara ta sale yace yana ba da nasara ga bayin sa na kware so bawa da Allah na kware shi yake nasara mafhum tayyib آية 112 بسم الله ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون الله تعالى يقول ضربت عليهم الذلة أم بغى مسو كسكنشي أينما ثقفوا أدوك إند أكا ساميسو illa bihablin minallahi wa hablin minan nas sai har sun yi riko da sababi daga wurin Allah ko kuma da sababi daga wurin mutane wa ba'u bighadabin minallahi kuma sun dawo su al-yahudu da kushi daga wurin Allah wa duribat alaihimul maskana kuma Allah ya dora musu talauci again zalika bi annahum dan su sun kasance
kanu sun kasance yakfuruna suna kafircewa bi ayatillahi da ayoyin Allah wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin kuma suna kashe annabawan Allah babu haƙi ko bawan Allah ka kashe babu dalili ai babbar magana ne bare kashe annabi dalika bima asawwa kanu ya'taduna wannan ya faru dan abin da suke na sabon Allah da kuma wuce gona da iri ne duribat kalmar duribat alaihimuz zillatu an buga musu kaskanci da walakanci akan su wa ake magana akan alyahudu ake magana kalmar duribat a wurin malaman nahwu ya zama fi'ili ne madhi mabniyyun lil majhul man huwa dhari waye buga musu lam yusamma asluhu amma idan aka ce ka bayyana majhulun waye buga Allah Allah ne yayi abdari huwa Allah shi ya buga musu kaskanci amma sai ya ce an buga bai ce Allah ya buga musu kaskanci ba sai ya ce an buga wannan shi ake kiransa uslubun qur'ani uslubi na qur'ani shine al ashiya ghairul marghuba dukkan wani abun da ba a kwadayin sa ba a fata ba a nema ba a jingina shi ga Allah ko da Allah ne yayi misali ba za ka ce Allah ya sa mun cuta ba sai ka ce an jarrabe ni da rashin lafiya amma ashiya al marghuba abubuwa kuma da ake kwadayi ake so to sai ka jingina wa Allah sai ka ce Allah ya bani lafiya Allah ya bani karfin yin azumi Allah ta'ala ya bani dama na sai keken hawa ko mashin din hawa ko Allah ya bani dama na sai mota ko Allah ya bani dama na yi shago ko na sai gona duk abin da ake fada sai ka jingina Allah Allah ya bani dama na biya kudin kujerar hajji sai kuma ka gagar tafiya ta zo aka samu jarra sai ka ce kuma na samu jarraba ban samu tafiya ba naga to uslubin qur'ani shine dukkan abu marar dadi ko Allah ne sai ka ce an jarrabe ni da kaza sai ka ki jingina wa Allah dan mai dan girmamawa gare shi amma abu mai dadi sai ka jingina dan kai zo abba mun gode an saya mana laptop sai ka ce eh Allah ne bani kudin na saya muku ko da kai kai a gidanka nuna wa ƴaƴanka Allah ne yake baka kake musu ba wayanka bane dan in Allah bai baka ba ai babu da zaka iya yi so duk abin da muka yi wa iyalanmu Allah ne ya buda ba da muka iya yi ran da Allah bai buda ba zai yi ayi ba zai yi ba to wannan shine uslubi na qur'ani kuma zaka ga haka qur'ani yake aran mu akwai misali ko dai da zaka yi ba mu siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim walad dallin wannan gidan gidan kowa akwai kai yayi la damuwa wannan kan ai fatiha ce a gidan ba kaga muhallin shahid ghayril maghdubi alaikum Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya wadanda kai ni'ima akan su sune annabi da sahabbai sai yace ghayril maghdubi alaikum banda hanyar wanda akai fushi akan su ayar bata ce wanda kai fushi akan su ba sai ce ghayril maghdubi alaihim wanda akai fushi akan su bai ce wanda kai fushi ba wala dhalin bai ce wanda ka bata ba sai ce wanda suke batattu ko kuma addu'a ɗaya daga cikin annabawa wanda amaritu min babil misal illa allazi fatarani fa innahu sayahdin والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا ويبا با رسدون أرغا نينا ساكينا أدامو نشي كارو ميكارو مهاد أبن دبن بكاتا na farko wa idha maritu fa huwa yashfin zai da masuratu shu'ara aya ta 80 kenan to amma dan kissar ta hoto ka dauko tun daga aya ta 69 watulu alaihim naba ibrahim ko in ka dauko daga nan kissar ibrahim ne shi yake magana yace wa idha maritu idan nayi rashin lafiya fa huwa allah yashfin shi yake ban lafiya kaga bai ce idan Allah ya dora mu rashin lafiya ba sai ce in nayi jinya Allah ke ban lafiya sai na biyu da ya koma suratul jinni kenan zai zama jinni zai zama wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi aw arada bi rabbuhum rashada zai zama jinni aya ta 10 kenan wa anna la nadri sai suka ce mu ba mu sani ba
asharrun urida biman fil ardi Allah shin sharri ne ake nufin mutanen da ke bayan kasa bai ce Allah yake nufi ba sai ce sharri ake nufin su da shi aw arada bihim rabbuhum ratada ko kuma shari'a Allah yake so shiryar da su wajen sharri sai aka ki dingina wa Allah wajen shari'a ko sai ka ce ko Allah zai shiryar da su ne asharrun urida biman fil ardi ai ba a ce asharrun arada Allah biman fil ardi ba sai aka ce urida ake nufin na bayan kasa da sharri ko kuma shari'a Allah yake nufin su da shi so shi usulubin qur'ani ladabin magana ko azance ne abu mara dadi ba ma dingina wa Allah sai mu ce mun samu jarabawan kaza nayi rashin lafiya Allah ya bani lafiya to wannan shine usulubin qur'ani to anan shi akai dhuribat alaihimu dhillatu an buga musu kaskanci bi ma'ana ai Allah ya buga amma ba kira ba sai aka ce an buga musu kaskanci aina ma sukifu ai aina ma wujidu a duk inda ka samu yahudu a duniya za ka ga akwai nau'in kaskanci da Allah ta'ala ya dora musu a ko ila ka same su a duniya illa bihablin minallah sai dai in sun yi riko da igiya daga wurin Allah igiya shine sababi wato sai dai in sun bi dokar da Allah ya fada bi ma'ana idan ba yahude ya bi alƙawarin tsakanin sa da Allah tun yana cikin iyaye to wannan kaskancin Allah zai dauke masa shi wa hablin minan nas shima wa sabab minan nas sannan tsakanin su da mutane idan aka yi peace agreement to su yi respected duk inda aka yi agreement da su to su yi respected yanzu da akwai respecting na peace agreement da abin da ke faruwa a yanzu a Gaza bai faru ba saboda akwai agreement sama da shekara 70 amma ba a yi respecting ba kuma da daman mu a Najeriya da yake ba mu bin tarihi sai muka dauka wai musulmai kadai yake kashewa a Gaza a'a a Gaza na akwai musulmai akwai kristoci kuma wanda suke kisan Isra'ila ba kawai suna yi ne kawai dan yahudu ba a Ingila da America yahudawa sun yi protest na ba su goyi bayan abin da suke yi ba kaga kenan ishin abin da ke faruwa a Gaza wai tsayawa da masu rauni ba wai sai kana musulmi ko kana krista ba a humanity ne saboda musulmi na kwarai ko wanda ba musulmi ba aka zalunta kana bin kajin sa shi adalcin musulunci ba wai sai an zalunci musulmi ne da mazalunci ba a zalunci ba yahude ko ba nasare ko wanda bai da addini musuluncin mu ya kare haƙƙin dukkan halitta ko dabba musulunci ya kare haƙƙin ta so don haka injustice kowa aka yi wa a duniya su dan sa zalunci kuma kowa yayi a duniya su dan sa zalunci imma musulmi ne yayi zaman sa musulmi ba zai ne da zaluncin sa zama adalci ba sunan sa zalunci so addinin musuluncin yana promoting justice is not about wai wa aka yi wa a kowa yayi zalunci ne kuma kowa aka yi wa zalunci yanzu idan ka duba an kashe kristoci da dama a Gaza yadda aka kashe musulmai ana fara fada on the 19th of October 2023 an yi bombing church iya cikin cocina uku mafi dadewa a tarihin duniya gaba daya an yi bombing ashe ba akan musulmai kare akwai cocina da dama an kashe ina da khutubobi ko kuma sermon na reverend da dama a cocin da suka yi ko a first a new year suka ce ba za su yi celebrating ba saboda yadda ake kashe mutanen su to amma mutun ya zauna a Najeriya sai ya dauka kawai wani abu ne da yake faruwa akan musulmai a'a a Gaza ana kashe musulmai ana karki kristoci har ma yahudu ana kashewa ko wanda suna ciki kuma in ka duba yahudu a Palestine a ainihin Ingila da America har protest sun yi da basu goyi baya ba kaga kenan wanda yake bayyana ko za ka yi magana sai kai adalci ba dukkanin su suka goyi bayan zaluncin da ake ba tunda wasu sun fito sun bayyana rashin goyon baya kuma wannan shine adalcin musulunci duk inda za ka yi magana to kai adalci kada kin wani ya sa ka boye alherin sa ko kuma san wani ya sa a inda ya zama dole ka boye sharrin sa musulunci bai yadda da haka ba in za ka yi magana akan dan uwanka a kabila daya dan uwanka a addini dan uwanka a gari ko wanda ya saba da kai a addini ko a kabila ko a gari akan kowa kai adalci a wajen fadan alheri ko sharri kai adalci kada ka ketare wannan shine karantarwa ta hakika ta addinin musulunci mafhum tayyib wa ba'u bi ghadabin min Allah sun dawo da fushi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine ayat da aran mai bamu ta karshe ta Fatiha din kenan ko ghayril maghdubi alaihim al maghdubi alaihim sunni al yahudu shine suka dawo cewa da fushi daga wajen Allah wato sun yi wa Allah alƙawari sun karya wa duribat alaihimul maskana sannan kuma Allah ta'ala ya dora musu talauci Allah ya dora musu talauci
a wannan wuri da aka ce Allah dora musu talauci me iya yiwa ka samu yahudawa a America suna da manyan kamfanoni a ingila suna da investment dewa kuma adan Allah ya ce ya dora musu talauci ta yaya za a yi tunda dukkan qur'ani gaskiya ne ya zamu hada wannan da wancan in ka dauki wace ce kasar su eh Isra'il misali yahudu mai zama zaka ce daular su ita ce Isra'ila mu dauki misali ko da Isra'ila kasa ce karama ba ta da girma ba za ta wuce kaman jihar Kano ba land area na Isra'ila menene land area nasu zai zama 21,671 square kilometers kaga your excellency in ba na bata ba kusan bai wuce girman Kano ba don Kano shine ai a land area Kano shine second smallest state a northern Nigeria a land area amma population kuma su ne na daya a Nigeria na lura wanne ne mafi kankantan state a arewa Gombe Gombe dada ta ci gida ne Gombe shine mafi kankanta a land area me land area din shine around 20,000 square kilometers Kano ta dara Gombe da dan kadan ne wanne ne mafi girman state a northern Nigeria Niger state Niger dukkan a land area ko kuma landmass da hada da ruwa inda ruwa ne Niger ne 76,000 square kilometers approximately amma an ka dauke ruwa a ciki saboda suna da ruwa guda uku manya in ka cila ruwan Borno state ne amma inda ruwa Niger ne 76,000 square kilometers Borno 71,000 ne na biyu wanne ne na uku a Nigeria duka Sokoto ban da Sokoto ko alama a northeast ne Taraba shine wajen 54,000 square kilometers daga Taraba sai wanne sai na ba Bauchi bane daga Taraba sai Kaduna wajen 46,000 square kilometers daga Kaduna sai ina a Nigeria a girma tukunna sai Bauchi daga Bauchi sai ina sai Yobe daga Yobe sai ina sai Adama wato landin ma ba ku sani ba so misali dai kawai shine in ka dauki land area na Isra'ila is 21,671 approximately kaga kenan girman ta bai wuce girman Gombe ko Kano ba amma duk da haka kuma ba Gombe da take karama ta ninka Lagos sau biyar a girma 5 times don Lagos gaba da bai wuce 4000 square kilometers gaba da yanta Gombe karamar Kano ta ninka Lagos kusan sau biyar kuma ita ce second smallest a northern Nigeria shi yasa muna da kasar noma mu dage mu yi utilizing land da Allah ya ba mu zai maganin talauci don gaba da ikon Allah musamman digital agriculture iya da muhimmanci digital agriculture mu shi ake yi a duniya is the most effective type of agriculture insha Allah yana da muhimmanci to kaga land din karami ne population din Isra'ila zai kai nawa zai kai 6.4 million people GDP nasu based on report na IMF na 2023-2024 not yet ready they are the 564 billion USD in ka dauki GDP per capita ko GDP per head is 58,000 USD so kaga kenan economically ai ka sace mai arziki tunda GDP su a yanzu suna 9.4 million yafi na Nigeria muna 220 million misali nake ba mu kaga kenan ai a zahiri suna da arziki amma kuma sai Allah ya ce za a buga musu talauci shi yasa na kawo wannan misali abinda qur'ani yake nufi shine abinda sunna ta karantar da mu da manzo Allah sake cewa laysal ghina an kathlatil arab walakin al ghina ghina al nafs Allahu akbar hadisi ne a bukhari hadisi na 6446 manzo Allah tsira da aminci tabbata gareshi yake cewa ba wai wadata shine yawan kadara ko kudi da mutun ya mallaka a kawun ba annabi ya ce hakikanin wadata shine wadatan zuci to abinda suka rasa shine ba su da wadatan zuci kuma ba abin da ya taimaki iyayen mu a duniya da kakannin mu irin wadatan zuci wadatan zuci duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san bako kawai zai gani a kofar gida
yace naga wanda tijo yayi ice yana huta sai a ce dauki abinci ka kai masa ba ma san wane ne ba saboda suna da wadatan zuci sannan na biyu wadatan zuci ya taimake su shekara 50 ko 60 your excellency a shekara 50 ko 60 aka ce ana neman mai cutan ulcer ya aiki ne mai cutan ulcer distinguished senator shekara 60 ka san wani mutum da ya rige da ulcer yana da wahala amma a yanzu anan wurin aka ce masu dan ulcer su daga hannu sai a tona asirin wasu da yawa menene yasa magabatan mu ba su da shi mu muke da shi sun fi mu wadatan zuci babban abu shine suna da wadatan zuci mahaifinka ba abin da ya dame shi shekara 50 60 ya je noma ya zo ya bude dan rumbu aka dora abinci aka rufe aka dan dauki dan buhu biyu aka sayar aka dan siyo dan daddawa aka hada kaza aka aje hankalin su a kwance gashi da zumunci mahaifiyarka ba ta da komai za ta tara dan abin da take sayarwa karshen shekara sai ta je zumunci kauye ko ina ake a kauye sai sun je sun gaida yan uwan su kuma ba ta damu ba da arzikin ku a in za ta je ko dan tsintsiya ne da dan lalle ne da sai an saya an kai saboda me saboda wadatan zuci so hakikanin abin da ya kware su su shine babu wadatan zuci duk abin da suka mallaka bai ishe su ba in ba haka ba kasar da suke son su kwace gazza su hada da tasu ai kasar su a yanzu sati daya da ya wuce ina Bahrain Bahrain dukkaninta ba da kai 1000 square kilometers ba kasar gaba dayanta bi ma'ana a yanzu yadda Israel take ta ninka Bahrain sau 21 amma bai dame su ba ba sa neman kasar wasu su sace ba sa yakan kowa dan su ga kasar wani su dauka wannan yake bayyana maka matsalar su ba wai rashin arziki bane a babu wadatan zuci ne shi yasa mu rika zama masu kana'a masu wadatan zuci in an ce ayi taimako matsalar mu a yau aka zo masallaci aka ce za a sake carpet din masallaci mai miliyan da yana ga ba aikin sa bane mai miliyan 10 ne dace yi mai miliyan 10 yana ga bai dace ba akwai mai miliyan 100 mai miliyan 100 na hargon mai biliyan 1 sai mu bar aiki kowa yana ga ai wani ne dace ai ba ni ba shi fa idan wannan nan yayi Allah ya bashi aljanna gobe kiyama zai baka aljanna ba zai baka ba in yayi aljanna ta sane ba ta ka bace so mu kiyaye wannan mu rika zama duk abin da Allah ya bamu duk kankantan sa mu taimaki zuriyar mu taimaki ƴan uwan mu taimaki wanda ya dace a taimaka zuciya ne to mu yi abin da Allah ya bamu dama kar mu tsaya muna duba manya manyan masu kudi a Najeriya a'a duk wanda ya aljannar kansa yake nema in nayi nawa ne in gwani Abdullahi yayi nasa ne in kai kai naka ne mafhum tayyib zalika bi annahum dan su sun kasance yakfuruna bi ayatillahi suna kafircewa ayoyin Allah su al-yahudu daga cikin kafircewa ayoyin Allah ta'ala da suke yi sai yace wa yaqtuluna al-anbiya'a bayan kafircewa ayoyin Allah suna kashe annabawa qur'ani yayi ta maimaita suna kashe annabawa amma ba a kira sunan annabawan da suka kashe ba sai dai Imam al-Baghawi rahmatullahi alayhi cikin ma'alimut tanzil yace a tarihi an samu sun kashe annabawa da yawa kaman Imam Shafi'i rahimahullahi yake cewa akwai rana ɗaya da Yahudu suka kashe annabawa 70 a duniya a cikin awa 24 aka kashe annabawa Allah guda 70 sai Imam al-Baghawi rahimahullahi yake cewa sun kashe kaman annabi Yahya sun kashe kaman annabi Zakariya sun kashe kaman Sha'ayu da makamantansu wannan ba hadisi ya kawo sunayen ba sai dai an samu ne a cikin takaddun tarihi amma cewa suna yawan kashe annabawa wannan ya tabbata kuma hatsari na abinda yasa suke ƙaryata ayoyin Allah da kashe annabawa malamai suka ce shine abinda ke sa a ci gaskiya dukkan abun kin gaskiya sabubba da ke sa a ci gaskiya suna da yawa a duniya amma mafi girma wanda har yau su ne abinda ke sa ana ga gaskiya a kita manyan dalilai biyu ne na farko akwai son rai in mutun yana da tsananin son rai zai ga gaskiya a qur'ani yayar wani ma fa musulmin ne zaka ja ayar ce mu babu ruwan mu da ita hadisi zaka ja masa annabi ya ce sai ya ce ai wannan hadisin laifi ne kuma shi tunda yake ko qawaidi bai karanta ba ko la ina ma anan la la khaliqa wallahi bai taba yi ba ba haka muke ba ya zauna da machine din sa ya je yayi a chaba ya dauki passenger daga stereo ya kai wani mami market dauko na mami market ya kai shi makaranta ya dauki na makaranta ya kai shi wani gida ya dauko na gida ya mai da shi stadium wani ma ya kai shi gona ya dawo ya ci masa ta 700 bashi ya kibiya
yashafiwa wata leda uko bashi ya kibiya ya zauna a ce annabi ya ce sai ce wallahi hadisin laifi ne ba haka muke ba ai a cikin musulma muna da kin gaskiya sai ce maka laifi ko habe karanta ba ya kwana ko sallan asuba bai yi ba karfe 10 bai farka amma ya zo majalisi sai ce wallahi laifi ne hadisin ai kin gaskiya har yanzu akwai ta to babban abin da ya kwari yahudu na farko wanda a yau ana koyi da su ne kin gaskiya wato sarrai sarrai yana da hatsari duk inda muke mu dage a addini ne ko a rayuwa mu zama in mun ga gaskiya sai mu dauka amma in muka biye wa sarrai ba za mu je ko ina ba kuma sarrai yana cikin dalilin kin gaskiya da kashe annabawa da suka yi tai har ma zaka ba misali ko mu ce أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا تقتلون ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون wannan mu'jizan qur'ani ne dole sai an yi haka shi yake tabbatar da qur'anin qur'ani ne eh duk yadda ka zama gwani ka zama gangaran ko sai qur'ani ya maka haka gwani ne ko aran ma ne ko gangaran ne wallahi sai yayi sai ka ji limamin harami wata ramfatiya na tuntube shi mu'jiza ce ta qur'ani gagara ba dau ne duk yadda ka iya wata da sai yana maka cewa kai din ma dan koyo ne afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulf wannan zai zama bakara kenan aya ta 87 Allah yace afa kullama ja'akum rasulun akodi yaushe wani manzo ya zo muku bima la tahawa anfusukum mustakbartum da abun da ya saba wa sarranku sai ku yi girman kai fa fariqan kadzabtum a cikin ku sai su ce ƙarya yake annabi ma zuki ta malle yake wa fariqan taqtulun wani bangare kuma sai su kashe annabi da kaga kenan ashe sarrai yana cikin abun da ya sa kashe annaba kuma ake me ake rejecting gaskiya dalili na biyu daga cikin manyan dalilan da ke sa a ki gaskiya shine jahilci jahilci ma na sa a ki gaskiya kana da misali na'am ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء ما كانوا ليؤمنوا إلا يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا وفي رواية قراءة قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون ونصورة كنا سورة الأنعام آية نوى ta 111 aya ta 111 Allah yace da dai mu ji karfin maganar nan illar jahilci Allah yace da za mu saukar musu mala'iku su ce musu Allah ɗaya ne ko Qur'ani gaskiya ne ko kuma kaza gaskiya ne wa kallamahumul mauta Allah yace har wanda ya rasu ya fito a kabari ya tabbatar musu abin nan gaskiya ne wa asharna alaihim kull shay'in qubulan duk wata halittar duniya Allah ya bata baki tace wannan abun da aka ga muku gaskiya ne Allah yace ma kanu li yu'minu wallahi ba za su imani ba me dalili yace saboda mafiya yawan su jahilai ne Allah kaga jahilci ya hana ne a fahimci gaskiya to shi yasa idan mutun ya hada waɗannan illali biyu ya shiga uku jahilci da son rai to wallahi mutun ya lalace akwai cututtuka da idan Allah aka jarabi mutun ɗaya da shi ya dora ɗaya to shine mahaukaci ya haukura na farko a samu mutun da tsabar jahilci na biyu da girman kai ke kawo sarrai na biyu a samu mutun yana da tsananin gaba da kai sai hasada ta karu Allah ya maka wata ni'imar da baya so ya gani na nawa kenan ga kiyayya to yanzu kuma Allah ya dauka kaka a kansa hasada in ta hadu da kiyayya to an shiga uku
wadannan al'amura mu kauce musu mu zama na farko kaga da aka ce sarrai ashe sarrai kuma babu jahilci wannan kuma masu ilimi ne da ilimin sai ake gaskiya shi sai Allah ta'ala yake ce wa yaqtuluna al-anbiya suna kashe annabawa a wata aya yace wa yaqtuluna nabiyina bighayri al-haqqi dalika bima asawwa kanu ya'tadun wannan zai zama bakara kenan aya da muka ja farkon ta ma kenan wa yaqtulum ya musa karshen ne shine aya ta 61 kenan wa yaqtuluna nabiyina bighayri al-haqqi dalika bima asaw wa kanu ya'taduna saboda abinda suke da wuce gona da iri sai Allah ya dora musu kaskanci da walakanci kuma sunna ce ta Allah idan mutane suka juya wa Allah baya yakan dora musu kaskanci da walakanci wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi anumi Allah fa adhaqaha Allah libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una wannan zai zama hali kenan aya ta 112 so ala ayi halin mu kauce wa sarrai in muna da ilimi wannan ya shafa mu na biyu mu kauce wa jahilci mu nemi ilimi na duk abin da muke bukata mu bauta wa Allah ko mu rayu a duniya mu nemi ilimi in muka kauce wa sarrai da jahilci insha Allah za mu ga gaskiya a ko ina mu dauka kuma za mu rabauta a duniya kuma za mu rabauta a lahira Allah ya ba mu ikon rabauta duniya da lahira subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك أتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله تعالى أعلم الحمد لله